wada Allah ina san gani ku inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi tutu ne kaci ya matsan what inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kuma wallahi ga yautar ruhe da kwado inna lillahi wa inna ilaihi Haji Rahama. Amma wallahi ka ji kunya ayi kafin banza. Yanzu tutu haka cikin bokiti. Dole ne in tutu cikin bokiti. Ya zan bari ina ji ina gani yara in yi kashi cikin yara. Ni wallahi ai kafin banza. Kware ko. Wai ka ji tutu ka yake. Ai baka san wani abu ba. Idan ni kashi ya akwai mutane kusa sunan su matacci. Wallahi aziri. Wallahi tutu ne da kike yi kai. Wallahi ya ka san tutu da ya shekara 100 ba aisha ba sai aka furkuta shi ai ni ban ga abin kuya guda a yi tutu cikin to me wahala masa kullu yake shi don yana kullu sai aka ce to cikin bokiti Allah ba don ko cikin kofi ina yi wallahi na gani wallahi ai aka bare ko ai wallahi bare wani ba wallahi kai sai na shela wallahi sai na shela kawai da ba gari kato manza ai da in yi kunya cikin yara gane in yi kunya daga ni sai kai